To Allah gafarta malam, salamu alaikum. Amin wa alaikum salam. Da Allah masu kallon mu za su so su ji sunanka a takaice. Da sunana Yusuf Salisu Ibrahim. Amma haifaffen Nasarawa ne. Masha Allah Yusuf Salisu. Da Allah za mu so mu ji ra'ayinka game da wannan zama na Abba Kabir Yusuf da kuma injiniya Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Ai magana aiki, ai gwamna iyakan mulkin sa. Ai an ci zabe an gama. Wannan kawai bata mutane lokaci suke. Kaga ni malam kai ka taba ganin cewar yau wai da bari ya busa an ba da ci. An ba da ci wai da kunne kuna wai da kunne su kota wai su fito su ce wai ci bai ba. Kai ka taba ganin haka. Yanzu kai kana nufin cewa kana da yaƙini kenan na cewa gwamna shi zai ci gaba da mulkin sa kamar yadda yake. Gwamna tukunna, gwamna ai shi zai ci gaba da mulkin sa. Abu gida ya ci tale karshe. Abin da zan nuna maka ma yau shugaban kasa da shi da gwamna ma za su tafiya. Kaga cewa duk inda aka ce amarya zo mu tafi gidan kanwa. Ai ka san jibi za ka yi sai da ka mu gwamnati tana nan da ran ta kau abu ya ci tale karshe. Kuma Buhari da mutane suke ta yi wa baki don Allah abin da muke sai shugaban kasa a rinke mara addu'a ta gari. In shugaban kasa ana zagin sa kamar uwa ce take zagin yaya za su daidaici saboda haka mu duk wani wahala da muke ciki muna cikin wahala amma muka ce Allah ka zaba mana mafi alheri sai Allah ya kawo mana Buharin nan fa sai mu ce kuma Allah ba alheri ka zaba mana ba ai kamar mun yarda ne sai mu ce to Allah to game da wannan karin magana da kai na amarya ko an ce zo mu je gidan biki ne hakan yana nufin cewa kenan akwai wata makarkashiya da kuka shirya? Babu wata makarkashiya wannan zaɓe ne aka yi kuma zaɓe daga gama kuma muka ci zaɓe. To duk hujjojin da suke magana na cewa sun tanada marasa adadi kai kana ganin za ku iya murkushe wannan hujjojin kenan? Malam magana kake yi ko cewar wai su hujjoji mutumin nan ba aka kirawo shi ba yasa aka kirawo shi yace yes ya yadda an ci zaɓe. Ka gane shi mai gidansa ne yake dora shi akan keken bera. Shi Abba Kabir Yusuf din kenan. Abba Kabir Yusuf din. Rabi Musa ne ke tura shi a keken bera. Saboda haka yau ma duk wani dan jagaliya da ya je kotu ya jagalanci aka kama shi aka daure shi kotu ta yi daidai mu dai muna nan gida muna sauraron rediyo ubangiji Allah ya sa duk alƙalin da zai yanke hukunci mu mun san adalci zai duk abin da ya adalci zai kuma ba kamar yadda ka faɗi kalmar adalci kenan idan aka ɗau wannan mulkin aka ba Abba Kabir Yusuf za ku dangana ga ubangiji kenan ku hakura? Za mu dangana amma kai ka san dama cewar adalci ai tuntuna aka yi adalci tunda in ka duba ba wai waye yake ba da tambaye ka kai ɗan jarida wai waye yake ba da zaɓe waye yake faɗin zaɓe mu ba a tambaye mu saboda mu ra'ayi ne na al'umma ba mu da jam'iyya kai ka san wanda suke ba da zaɓe kuma tun da suka bayar akwai wanda zai soke. Muna godiya kana tare da gidan TV na komai da ruwanka TV1 Allah ya saka.